Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar ƙasar mu ta Najeriya baki ɗaya. Sunana Muhammad Nasir Aliyu Haidar wanda kuka fi sani da M-Nas, mawaƙin ku kuma producer a cikin gagarumin shirin da muka saka muku shi a baya mai suna Kalubale. Sai kin aure shi da ki tashi da kiman aiki. Ina hakuri kuma? Yau ba ranar hakuri bace. Rayuwa he a hankali. Sorry maza. Bi fa kenan ba. To bi fa kenan ba. Ka iya baki. Da yarinyar nan ta ki ba da haɗin kai ba. Gaya miki. Wallahi ta fita har. Ai ni sai ya rima. Kai ba ka da zuciya zubi da karfi kana yawo kana kaman dina ina zan kai ka. To na tabbata kun ji daɗin Kalubale wanda shine aikinmu na Arewa BIP na farko da muka fara dora muku series. Kuma alhamdulillah mun ga ci gaba da kuma irin fatan alkhairi da muke mana. Tarabi bai rima. Gari duk kikara ɗaya kina haɗa kanki da ni. Ko ba mu ce da aikan ba zan je. Ya rima da zai. Sai da baka sani ba. Ni ma fa taɓa mun akuya ba. Shi zan sa ma kawai ya je ya nemo shi. Za su daɗe suna nema na. Aikin da kuka kun burge ni. Haka yasa muka dage muka yi nazari. Muka ƙara zurfin tunani don muka mun ƙara dawo muku da wannan gagarumin shiri mai suna Kalubale. Mun ƙayata shi. Kin gana ɗabi'unmu da ɗabi'un talaka dole ya bambanta. Za mu da dora muku Kalubale season 2 a cikin wannan shekara ta 2025. Kada a manta da YouTube channel ɗin namu mai suna M-Nas TV. A yi mana subscribe a danna mana ƙararrawa da zarar mun dora duk ranar Laraba karfe 8 za mu dora muku Kalubale season 2. Muna godiya kuma muna jin daɗi da irin fatan alheri da kuke mana. Don haka na gode.